Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Isra'ila ta roki Amurka ta shiga sabon yaki na takaddamar akan Iran. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Isra'ila ta nemi Amurka ta shiga sabon yakin da takaddamar akan Iran, kamar yadda rahoton Axios ya bayyana. Rahoton ya ce bisa ga majiyoyin Amurka da Isra'ila ta bata da isasshen karfi don lalata wurin da ce sinadarin uranium a Fordo, wadda aka binne shi a karkashin tsauni mai karfi. Don haka tana buƙatar taimakon Amurka domin kai harin da zai yi tasiri a wurin. Wani jami'in Amurka, kamar yadda Axios ya rawaito, ya tabbatar da cewa Isra'ila ta nemi Washington ta shiga wannan yakin, amma ya ce hali yanzu gwamnatin Amurka bata amince da hakan ba. Rahoton ya kara da cewa bisa ga wata majiya daga Isra'ila, shugaban Amurka Donald Trump ya nuna yiwuwar shiga yakin idan ya zama dole, yayin wata tattaunawa da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu kwanan nan. Sai dai wani jami'in fadar White House ya musanta wannan ikirari a ranar Juma'a. Washington ta sha nana ta cewa Isra'ila tana ɗaukar matakan sojanta akan Isra'ila ba tare da haɗin gwiwar Amurka ba. Haka zalika, wani rahoto shugaban Amurka Donald Trump ya hana wani shirin Isra'ila na kashe jagoran addinin kasar Iran Ayatollah Ali Al-Khamenei, kamar yadda wani babban jami'in Amurka ya shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP. Mun gano cewa 'yan Isra'ila suna da shirye-shiryen kaiwa jagoran addinin Iran hari saboda Trump bai amince da hakan ba, kuma mun shaidawa Isra'ila cewa kada su aiwatar da matakan, inji jami'in na Amurka a ranar Lahadi, inda ya yi magana da neman ɓoye sunansa. Tun farko dai Prime Minister Benjamin Netanyahu ya kaucewa wata tambaya game da rahoto da ke cewa Trump ya umarci kasarsa da ta kashe Khamenei. Ba zan ce komai ba akan wannan batu, kamar yadda ya shaidawa kafar watsa labarai na Fox News, amma zan iya shaidawa za mu yi abin da muke bukatar yi, kuma ina tunanin Amurka ta san abin da zai fi dacewa da Amurka, in ji shi. Kalaman na zuwa ne yayin da Isra'ila da Iran suka yi musayar rokoki a ranar Lahadi, inda aka shawarci mutanen garin su nemi mafaka yayin da ake jin karan ababen a saman birnin Kudus, kuma rahotanni ke cewa makamai masu linzami na tsaro sun fara aiki a Tehran. Bayan gomman shekaru na kiyayya da kuma yakin bayan fage da suke yi, shi na baya-bayan nan shine na farko da kasashe suka yi musayar wuta mai irin wannan tsanani, lamarin da ya sanya fargaba da barazana samun wani rikici da kan iya mamaye dukkanin gabas ta tsakiya. An fara ne a ranar Juma'a, lokacin da Isra'ila ta kaddamar da wasu hare-hare da suka kashe manyan kwamandoci da kuma masana kimiyyar nukiliya, tare da sansanonin sojoji da tashoshin nukiliya da kuma gidaje a faɗin ƙasar. Harin da Tel Aviv ta kaddamar ba gaira ba dalili ya janyo rikicin, lamarin da ya sa Iran ta kaddamar da ramuwar gayya ga Isra'ila. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.